je taimakon kai da kai. Association de lutte contre l'exode rural. Wannan aiki na jama'an Nijar na, 'yan Nijar na da wannan aiki Libya Travelers. Insha Allah. Ya kamata shugabanninmu su zama 'yan Nijar dama su gwada ayyukan hannu domin a san da cewa 'yan Nijar su ma sun iya ayyukan nan na hannu, sun iya aikin kansu, rashin dama ɗaya ce kawai. Wannan aiki 'yan Nijar suke yin sa. Kureri ba ku gani kusan da cewa 'yan Nijar sun iya wannan. 'Yan Nijar ne ga ustan da dayin shi nan ahuwa. Ustan da dayin shi ɗan Nijar na. Wanga ma aikin duka na ɗan Nijar ne. Nijar shine ismin makana inta. Bangala. Yasan. Nijar shine ismin makana inta. Ah? When? Agades. Wannan da Agades ne. Kun ga shine usta abin shi na ta yi. Ahwa. Agades gida. Kois. Aiwa. Kois. Wallahi. Shi ma dai wannan wani kalar kayan daɗi ne na musamman. طيبت ايه؟ وين الكريم؟ قهوة غالي. خليه يفرغ هذيك. insha Allah waɗanga dai ƴan Nijar na su ma dai ga irin nasu aiki na ostoti na insha Allah. Kun ga dai ga ƴan hannunsu nan suna ta wani moci insha Allah. Waɗannan ostoti na insha Allah. Shi kuma wancan waje ga mai yi shirca. Kun ga irin yadda aka yaddo gishirin shi. Waɗanga makinoni su ne na yinsa. Ga ustan nan guda mai bakin ga kamar abin ga. Wanga shi kuma gudan na mai ɗan hasken ga.